ƙungiyar nan ganin suke kamar sun fi yawa. Amma ki kyale ni da su. Yanzu ko za a haɗa su da Musa Yaro. Ai kun san shi. Musa Yaro. Mu je zuwa. MT Boy Recorder. Haba Musa Yaro. Ina yaban ka sallah sai ka ko aron laba ka yawa. Kada ka ba mu kunya. Haka ne za ka gwabza da su. Ina amsharif ta sura Allah ka fitar da mu hadda kai auta amji a shida Allah ka fitar da mu daga kuma auta amji hadda kai da girman ka. Ina Sani Ahmed, yawwa Sani Ahmed sai ya fitar da ni daga kumiya. Yawwa Sani Ahmed mu je zuwa. Zane tabuwa, so mazo ku samu haduwa, san ki azuce kafuwa, kamar na ne da uwa. Mu je kan Baba Bola Tinubu, shi na san sai ya fitar da mu daga kumiya. Malam Tinubu, Ja gaba ya karɓi ƙasa. Firadan Tinubu, Masu fushi su yi ta fushi. Bola Tinubu. Abade, ni na sani, ai ba za ku fi mu ba. Baba Bola, mun gode da wannan kokarin. Sannan AA Alhaji Rufai Bilgi ya ce za a lillinka ma kuɗi fiye da wanda aka baka a baya.